To kusan ita rayuwa aure rai gare shi. Duk yanda kake son ka zauna gidan mijinka, idan Allah ya rubuta maka ba za ka zauna ba, lokaci in ya zo duk wani cece-kuce ɗin mutane duk yanda suke son ka zauna a gidan, ko kai ma duk yanda kake so ka zauna, idan har Allah ya sanya ranar zamanka ya ƙare, zai ƙare. To bayan na yi aure ban wani daɗe ba na rabu da mijina, muka rabu haka wata 3 to. Kun san ita rayuwar 'ya mace muna da rauni haka, gaskiya a lokacin na shiga damuwa, saboda kun san shi depression yanda yake, yakan kawo ma mutum ma sometimes mental problem, sometimes ma kuma yayi losing ɗin rayuwar shi. To alhamdulillah na samu jajirtattun iyaye wa'inda suka yi supporting ɗina akan abubuwa da dama. Har yanzu ga shi ba ma na tuna abin ya riga ya wuce min. Na ci gaba da rayuwar makaranta ta, ina nan ina nursing school. Ina ba ku shawara 'yan uwana, ba wai mace idan kuka ga ta fito daga gidan mijinta ba da wai son ranta ne, a'a, kowacce da kuke gani akwai ƙaddara. Duk da dai sakin nan da kuke gani wata da kanta take nema, amma kuma wani ƙaddara ne daga Ubangiji. Shi yasa ina jawo hankalin iyayenmu ga 'yan uwa, duk wanda ɗiyar shi ta faɗa cikin wannan matsalai, dan Allah ku janyo ta a jiki, domin ku wayantar da kanta addu'o'i da za ta dinga yi. Ba saboda komai ba, ni da ban samu jajirtattun iyaye ba, wallahi da sai dai in je sai dai labari, sai dai a yi wata ba ni ba. Saboda yanzu na rasu, abin da zan ce kenan. Wannan abin idan har iyaye ba su jawo 'ya'ya a jikinsu ba, yakan ja yaranku ku ga sun koma harkar shaye-shaye, harkar bin maza bin mata zuwa garuruwa. Amma idan ka samu jajirtattun iyaye da 'yan uwa, duk wani abin da kake buƙata za su iya yi maka, alhamdulillah. Duk wanda irin wannan ƙaddarar ta faɗa mashi, ina ba ku shawara ku roƙi Allah, Allah ya muku zaɓi mafi alkhairi. Ki dage ki sana'a, in ba ki da interest akan sana'a, ga makaranta nan iri-iri, ki koma can mana, ba wai ki zauna nan ba. Kina nan kin sanya ma kanki tunanin ɗa namiji, shi bai ma san kina yi ba, yana can yana shaƙatawa ki. Sannan ina kiran ga society, don Allah ku daina tsangwama ma irin haka. Wani da zaran irin yayi aure bai daɗe ba ya fito ki ji ana ba ta zaman aure, ba ta son zaman aure, kaza kaza, ku ji ana yin maganganu side talking. Don Allah ku daina. Idan ka ji in ka ji mutanen like na 'yan unguwa suna magana, shi mutum fin ɗin yana a tattare da shi, zai dinga jin wani iri ba daɗi. Sannan kuma duk in lokacin mutuwa auren mutum ya mutu, in dai har wannan ya ce wannan ya ce, wallahi a duniya ba ka taɓa manta abin da ya faɗa, har abada ba ka taɓa manta wannan ya ce kaza wannan ya ce kaza. To kun gani. Sannan kuma wannan abin ina so in gaya muku ƙaddara ce. Idan ta faɗa akan gidan su wance, ta faɗa akan wannan, to kai ma ka jira, ka daina yi ma ƙaddarar mutum dariya, kai baka san me ta haka ba. To ni dan ma an ce wani wai na yi aure na fito, to me a ciki? To har gara ni na yi auren, wasu fa ba su yi ba, ko ba haka ba. A dinga an sake ta ba za ta samu gurin zama ba, a'a. Wallahi ina alfahari da na taɓa aure, ko ba daɗe ko ba jima. Ina ma kowa da kowa fatan alkhairi.